Domin samun labarai da faɗakarwa da tarihin magabata, ku danna mana subscribe domin samun shirye-shiryenmu idan mun ɗora. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu na Farin Wata Blog TV. Domin samun shirye-shiryenmu idan mun ɗora, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alama ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu idan mun ɗora. A nan za ku ji cewa wasu Kiristoci guda biyu sun musulunta a hannun ɗalibin Sheikh Abdul Nasiru Kabara daga Sabir Jibril Abdullahi. Musulunci ya samu ƙaruwa ta hannun ɗaya daga cikin ɗalibin Sheikh Abdul mai suna Isa Muhammad. Malam Isa ya samu nasarar musuluntar har mutum biyu. Ɗalibin mai suna Isa Muhammad ya ce, mafi yawan ma'aikatan da suke aiki a ƙarƙashi na Kiristoci ne. Tuntuni na fahimci kiran mutane zuwa ga Musulunci bai fi buƙatar jawo ayoyi ko ƙaryata addini wani ba. Mafi muhimmanci shine mu'amala mai kyau da jawo su a jika ta hanyar hikima. Cikin ikon Allah kuwa, wasu da yawa hankalinsu ya kawo zuwa ga addini na. Daga nan tattaunawa da su ta fara. A can baya namiji ya karɓa, yau kuma mace ta karɓa, kuma a ciki ɗauki da shauƙi da tsoron Allah. Ku saka su cikin addu'o'inku, Allah ya tashe su a tutar Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Za ku ji cewa sojoji sun yi nasarar kashe 'yan ta'adda guda 3. An kama su da bindigogi ƙirar AK-47 guda 3, kuma sun samu ɗaya daga cikin 'yan ta'addan da ID card ɗin Police Special Constabulary. Sauran 'yan ta'addan sun gudu ɗauke da harbin sojoji a jikinsu a ƙaramar hukumar Mangu, jihar Filato. Sojojin sun yi nasarar daƙile wani mummunan hari da wasu ɓata-gari suka yi shirin kaiwa kan jama'ar da basu ji ba basu gani ba a ƙaramar hukumar Mangu, jihar Filato. Suna son yin amfani da wannan damar domin ƙara ruruta wutar rikici tsakanin al'umma. Rundunar sojin Najeriya ne suka sanar da wannan labarin a yau Laraba 12 ga watan Julai, shekara ta 2023. Allah ya ci gaba da tona musu asiri, amin. Allah ya kawo mana zaman lafiya a cikin jiharmu ta Filato, amin summa amin. Nan kuma ƙungiyar masu gidajen burodi a Najeriya ta ce za ta ƙara farashin burodi da kashi 15 cikin 100 daga ranar 24 ga watan Juli. A cikin wata sanarwa da ta fitar bayan kammala taron shugabanninta na ƙasa, ƙungiyar ta Association of Master Bakers and Caterers of Nigeria ta ce ta ɗauki matakin ne bayan la'akari da ninninkawar farashin kayan aiki. Sanarwar, wadda ta samu sa hannun shugaban ƙungiyar na ƙasa, Alhaji Mansur Umar, ta ce tashin farashin ya biyo bayan cire tallafin man fetur da gwamnatin tarayya ta yi. A ranar 29 ga watan Mayun 2023 ne shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya sanar da cire tallafin man fetur a cikin jawabinsa na karɓar mulki. Lamarin ya haifar da tashin litar man fetur daga kimanin Naira 200 zuwa sama da Naira 500 a faɗin ƙasar, wani abu da ya haifar da tashin farashin sufuri da kayan masarufi. Ƙungiyar ta ce abubuwan da take amfani da su wajen gudanar da sana'ar, waɗanda suka haɗa da man fetur da gas da fulawa da suga da sauransu, duk sun yi tashin gwauron zabi. Hakanan ƙungiyar ta koka kan yadda hukumomi daban-daban a ƙasar ke karɓar haraji kala-kala, wani abu da ke ƙara saka masu gidajen burodin cikin matsi. Kan haka ne ta ce an umarci dukkanin shugabannin ƙungiyar na yanki su tabbatar cewa 'ya'yan ƙungiyar sun bi wannan umarni har sai idan
sun samu wani sabon umarnin daga uwar ƙungiyar ta ƙasa. A nan kuma za ku ji cewa hukumar kwashe shara wato Rimasap ta jihar Kano ta ce za ta fara ɗaukar mataki kan duk mai shagon da baya zuba shara a muhallin da gwamnatin ta keɓe a kasuwannin jihar. Wannan na zuwa ne yayin da hukumar ta ce ta lura wasu 'yan kasuwar na zuba shara a wuraren da ba su kamata ba, al'amarin da ya sa shara ke taruwa ta cunkushe hanyoyi. Rimasap ta sanar da cewa nan gaba kaɗan za a ɓullo da wani shiri da zai tilastawa masu shaguna da motocin haya saka kwandon shara a cikin mota da wuraren kasuwanci. Shugaban hukumar Alhaji Ahmad Haruna Zago ya shaidawa BBC cewa bayanan da suka samu akwai wuraren kasuwanci da dama a sassan jihar da ake zuba shara barkatai, al'amarin da ya ce ba za su lamunta ba. Ahmad Zago ya ce za su kalli dokokin hukumar kwashe shara da dokokin jiha da na ƙasa waɗanda suka yi tanade-tanade game da irin waɗannan matsaloli wajen yin hukunci. Jihar Kano, wadda ke kan gaba wajen yawan al'umma a arewacin Najeriya, na fama da matsalar shara, inda a wasu unguwanni wari da hayaƙi ke addabar jama'a da kuma barazanar ambaliya saboda cushewar magudanan ruwa. Domin samun labarai da faɗakarwa da tarihin magabata, ku danna mana subscribe domin samun shirye-shiryenmu idan mun